بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المهجلين وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيو muna 8 ga watan Ramadan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447 25 ga watan biyu miladiyan annabi Isa alaihi salam 2026. za mu ci gaba da tafsirin alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Muna cikin suratul an'am aya na 113. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. Allah yana magana akan waɗanda suke ƙirƙiran ƙarya, waɗanda suka kafirce da Allah, waɗanda suke yin wahayi ma junansu na ƙawatattun magana marasa kyau domin su halakar da muminai kuma domin su samu goyon baya daga 'yan uwansu kafirai. Allah ya ce suna yin haka ne domin su ja hankali, su samu sauraro daga waɗanda ba su yi imani da ranar lahira ba. waliyardauhu, wani kira'a an karanta waliyardauhu bi iskanin lamun ɗin nan a masa sukuni kenan. Wani kuma sun karanta shi da waliyardauhu, wasu sun karanta shi da waliyarduhu, dan su nemi yardan abin da suke yi, waliyaqtarifu dan su aikata mummunan aiki, ma hum muqtarifun wanda su suke aikatawa. Bismillah ala-rahman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. Allah ta'ala ya ce a fagairar lahi abtagi hakaman, ka faɗa musu ya Rasulallah, yanzu koma bayan Allah ne zan nemi ya zamanto mai yi mun hukunci. wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaba, bayan wannan ubangiji shine wanda ya saukar muku da littafi mufassalan, wanda yake rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. wallazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi daga yahudu da nasara, ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqq ko munzalun a wani ƙira'a. waɗannan mushrikai sun zo sun ce dole sai idan an kira yahudawa da nasara sun zo sun yi shaida akan annabi manzon Allah ne, sannan sai kafiran annabi Muhammadu masu suke yi masa. idan sun fito da zance gobe sai su fito da wani zance. in sun nemi a nuna musu wani abu, tun da sun ce a nuna musu ayoyi, sun tabbatar idan an nuna musu ayoyi da su yi imani. Allah Ubangiji ya ce ko an nuna musu ayan ma ba za su yi imani ba. sai suka sake cewa to idan dai kafin su yarda annabi manzon Allah ne
suna so Yahudawa da Nasara su zo su ba da shaida akan annabi manzan Allah ne. To sai Allah ya saukar da wannan ayan, afa gairallahi abtagi hakaman, koma bayan Allah shi zan nemi ya zamanto min mai hukunci. A larabci idan an ce hakam shine mai hukunci da adalci da gaskiya, da akwai bambanci tsakanin hakamu da hakimu. Shi yasa a cikin sunayen Allah da akwai alhakamu. Idan an ce alhakimu mai hukunci ne da zai iya yin hukunci na rashin adalci, zai iya yin hukunci na ƙarya, zai iya yin hukunci na cuta. Amma idan an ce hakamu shine wanda yake hukunci da gaskiya, yake hukunci da adalci, kuma yake hukunci da abin da yake daidai. Afa ghairallahi abtagi hakaman, yanzu koma bayan Allah, wannan alifin din istifham ne, shi zan nemi ya zamanto min mai mun hukunci. Wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaba, bayan Allah shi ya saukar muku da littafi, ya saukar da littafi zuwa gare ku. Wani littafi? Alqur'ani. Shine aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce mufassalan, yana rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Babu wani abu da Allah bai fayyace shi a cikin alqur'ani ba. Gaskiya Allah ya bayyana ta, ƙarya Allah ya bayyana ta, shubuha, komai. Ma farratna fil kitabi min shay, babu wani abin da aka tawaye a cikin alkur'ani, komai sai da Allah ya faɗe shi a cikin alkur'ani. Sai dai ilimin mutum ƙila ya kai, ƙila ilimin mutum bai kai ba, mutum ya gane ko bai gane ba. Kullum alkur'ani sabuntuwa yake yi, kuma yana daidaita da kowane zamani. Ba wani zamanin da ya zo wannan zamani sai aka ce to ai yanzu ƙur'ani ya zama old version, sai an sake yin upgrading din shi, an sabunta shi. Ba wannan zamanin. Ba kaman waɗanda suke sassabunta littafin su ce to yau an samu wani alkawari daban, sai a sake shigar da wasu abubuwa, gobe ma a sake ce an samu wani bayani daban, a sake shigar. Alqur'ani la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, ƙarya baya zuwa ma Qur'ani ta gabansa ko ta bayansa. Ƙarya baya zuwa wa alqur'ani lokacin da ake saukar da shi da kuma bayan an saukar da shi. Ƙarya ba zai iya shigo ma alƙur'ani ba. Don haka Allah bai ɓoye komai ba, dukka Allah ya faɗa a cikin alƙur'ani. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ayoyin da aka saukar masa daga ƙarshe, Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Addinin an cika shi, kuma wannan ni'iman nawa na cika ta. Har ina ga da damu fassara gurin mun yi bayani bambanci tsakanin akmala da atamma, tsakanin abin da in ya cika ba a iya ƙara komai, da kuma abin da in ya cika akan iya samun mustajiddatu wanda zai iya tafiya da kowane zamani. To yana daga cikin mu'jizan alkur'ani da ban mamaki na alkur'ani, ba wani zamanin da ya zo sai aka ce ai wannan zamanin ƙur'ani ba zai tafi da mutanen wannan zamanin ba. Kowace zamani ne, saboda wanda ya halicci zamanin shi ya saukar da alkur'ani. ka annaha alhawlu tabyaddu alwujuhu bihi min alusati wa qad ja'uhu kalhumami wa kasirati wa kalmizani ma'dilatan falkisu min ghayriha fi an-nasi lam yuqam. la ta'jaban li hasudin raha yunkiruha tajahulan wa huwa aynul hadhik alfahim. alqur'ani kaman wani tafki ne wanda fisaku suke haskaka da shi, fiskan masu saban Allah a lokacin da suka gangaro suna karanta alkur'ani, sai kaga fiskansu yana annuri, yana haske. Kaman siradi, kaman mizani wajen adalci, ma'ana alkur'ani kaman sikeli yake, baya tauyaya komai. Allah ta ɗigau fil mizan wa aqimul wazna bil qisti wala, haka yake baya tauyaya komai alkur'ani. وكالصراط وكالميزان معدلة فالقسط من غيرها في لا تعجبن لحسود. karka ji mamakin mahasadi, karka ji mamakin makiyi in yazo yana musun alqur'ani tajahulan, yana musawa da gangan,
wa huwa ainul haziqil fahimi, bayan shine ainihin mai toshashen fahimta. Alqur'ani kam a bayyane yake, ayoyin Allah ne, umurnin Allah ne, Allah ya fayyace komai a cikin alqur'ani. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا shine ya saukar muku da littafi wanda yake rarrabe komai da komai, yake rarraba tsakanin ƙarya da gaskiya, yake bayyana umarnin Allah da hannun Allah, yake bayyana masalihu na rayuwanku, dan alƙur'ani shi ya kewaye komai ne. ka duba abin da ya shafi hukuncin aure da abin da ya shafi hukuncin shika, alƙur'ani ya gama wannan al'amarin gaba ɗaya ya warware shi. ka duba abin da ya shafi hukuncin gado, abin da ya shafi hukuncin shayarwa, ko abin da ya shafi hukuncin wato auratayya, alƙur'ani kaf ya gama shi. abin da ya shafi hukuncin hudud, a haddin zina, a haddin shan giya, a haddin sata, a haddin ƙazafi, duka alƙur'ani ya bayyana. abin da ya shafi dukiyan maraya da yadda za a tattali dukiyan maraya a bari sai ya kai wani, dukka alkur'ani ya tattara. a cikinsa akwai ambaton wanda suka shuɗe, akwai ambaton wanda za su zo a gaba. babu abin da Allah Ubangiji ya ɓoye a cikin alkur'ani sai da ya bayyana a cikin wato umarnin da ya yi da abin da ya saukar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. wallazina atainahumul kitaba, wanda muka ba su littafi, ana nufin yahudu da nasara, ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqq, sun sani lallai wannan alqur'ani ya sauka ne, an saukar da shi ne daga gurin ubangijinka da gaskiya. munazzal wato shi maf'ul ne ala wazni mufa'al, ma'ana saukar da shi aka yi. min rabbika bil haqq fala takunanna minal mumtarin, kar ka zamo daga cikin waɗanda suke shakka suke kokonto. na وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika, umarnin ubangijinka da abinda Allah ya saukar maka da maganan ubangijinka ya cika, sidqan wajen gaskiya, wa adlan da kuma adalci. La mubaddila li kalimati, ba wani abun da zai juya maganan Allah, ya canza maganan Allah, babu shi. wa huwa as-sami'ul alim, Allah shine mai ji kuma Allah shine masani. mutanen Kufa sun karanta wa tammat kalimatu rabbika, ma'ana da ifradi din nan kenan. wasu kuma sun karanta shi da jam'i, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Abdullahi ibn Abbas ya ce ma'anan kalimatu rabbika shine mawa'idu rabbika, alƙawuran Allah. dan Allah yana da alwa'du yana da alwa'id. alwa'du shine alƙawarin da yayi ma wanda suka yi masa biyayya, alƙawarin da yayi wa mu'minai. alwa'id kuma shine alƙawari na talala, na tattalin azaba da yayi wa kafirai wanda suka saba ma Allah. Qatada yace kalimatu rabbika shine alqur'ani, wa tammat kalimatu rabbika, ma'ana wannan alqur'anin ta cika sidqan wa adlan, gaskiya da adalci. innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala qul law kana al bahru midadan قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. كلمات ربي شيني أمرنن الله دا آيوين الله دا القرآن دا الله يسوكر wannan haka katada yace. Allah yace to wannan maganar na Allah ya cika sidqan wa adlan, gaskiya da adalci. Ma'ana gaskiya cikin abinda ya yi muku umarni da shi,
kuma ya muku hukunci da shi, babu mai canja abinda Allah ya ce haka ne. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Idan Allah ya yi umarni, babu wanda zai tambayi Allah ya ce me yasa kai kaza, ya isa shi yasa yayi haka. Allah idan ya hana abu, me yasa ya hana, ya isa shi yasa. Waɗanda suke ƙoƙarin dole sai hankalinsu ya fahimci nassi, to dole da ana samun mulhidai daga cikinsu, saboda shi hankali yana hidimta ma nassi ne, ba wai yana hukunta nassi ba ne. Umarnin Allah hankali yana yin hidima ne domin ya fahimta, ya yi biyayya, ya gane abin da ya gane, amma ba wai shi hankalin hakaman ne alal nassi, shi ne zai zo ya yi hukunci wa nassi ya ce abin da na gane shi ne gaskiya, abin da ban gane ba gaskiya ba ne. Wannan duk wanda zai yi wannan to dai karan tsaye ne ma Allah, zai yi karan tsaye ne ma addinin Allah. Me yasa Allah ya ce kaza? Ya isa ne ya ce, saboda shi ya halice ka. Wani abun da ka gane hikiman Ubangiji a cikin wannan abun zahiri gashi nan, amma wani abun ko baka gane ba naka shine at-taslimu wa tasdiqu, ka sallama ka mika wuya ma Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa wallahi ina yawan faɗa mana cikin karatuttuka, musamman karatuttukan hadisi da muke yi, wallahi babu wanda zai raba hadisan manzon Allah da alkur'ani sai wannan abun ya kai shi zuwa ga ilhadi. Wallahi ba wanda zai raba tsakanin hadisan manzon Allah da alkur'ani sai abin ya kai shi zuwa ga ƙaryata manzon Allah. Kai idan ya dage a haka, wannan abun zai iya kai shi zuwa ga fita daga musulunci ma. Saboda Allah da ya saukar da alkur'ani ya ce annabi shi zai yi bayanin alkur'ani. Wa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da qur'ani dan ka yi bayani wa mutane abinda aka saukar musu. Summa inna alaina bayanin daga gunmu yake. Wannan bayanin zaka ga alkur'ani, wasu ayoyi sun zo sun fassara wasu ayoyi kuma manzan Allah ne zai yi bayani ya ce ga hukunce-hukuncen, ga tafasilu na hukunce-hukuncen. Tunda ayoyin nan na Qur'ani ba wai rana ɗaya aka saukar da Qur'ani wa manzan Allah su kutum ɗinsa ba, a'a an saukar da su ne a wasu lokuta, gwargwadon lokuta da zamuna. Haka idan aya ya zo ya sauka akan wani hukunci ko ya sauka akan wani umarni, to za a koma menene ya faru aka saukar da ayar, me manzon Allah ya ce, me ya faru. To dole abun yana da alaka da komawa zuwa ga maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya ce maka duk hadisi in an ce daga manzon Allah ne shikenan wannan hadisin gaskiya ne idan an ce, amma in ya tabbata daga manzon Allah ne kuma ƙaryata shi baka isa ba inda kai musulmi ne. Me yasa malamai suka tsaya da gaske suka yi aiki akan hadisan? Sun yi haka ne domin su cire hanya ƙarfi na tantance maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma a haka wani dai zo maka ya ce maka ai duk hadisan manzon Allah ma waɗannan hadisan babu wani maganan hadisi, iya Qur'ani, shi da Qur'ani yayi imani. Dan haka sai ya ta dauko nasoshi sai ya auna da hankalinsa ya ce ai gashi nan, yaya za a yi a haɗa kaza da kaza, yaya za a yi a haɗa kaza da kaza, bayan ba a koma an je an lura da me malamai suka faɗa, menene sharhin da malamai suka yi, menene dalilin da yasa hakan ya zamo a kaza. Duk wasu masail da ka sani na addini malamai sun tattauna shi, ba wani abin da sai yau ne wani sabon mutum da ya zo ya tattauna shi. Mutane ku kula da imaninku, wallahi ku kula da imaninku. Addini ma Allah ake, ba ana yi ma wani bane. Addini ba jam'iyya bace, ba fati bace. Addini itikadi ne jazimi da abin da ya zo daga gurin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imaninka shine alqur'ani littafin Allah ne, hadisi maganan manzon Allah ne, to yanda alqur'ani ya zamo red line, al-khattul ahmar, ya zamo jan layi a gurinka ba za a ketare ba, to haka hadisi ma zai zamo jan layi a gurinka. Bara ka iya mufawada da maganan manzon Allah ba, bara ka iya safqa da maganar manzan Allah akan wata maslaha ta duniya gaba ɗaya ba. Don haka ko da kuka ga mutum yana ce
abinda qur'aniyun ko wanda suke ce su masu qur'ani zalla ne suka mutum yana yi ne based on imaninsa ba based on ra'ayinsa ba. Imani ba ra'ayi bane. Ra'ayi ne sai kaga gaskiya ma ka ki faɗa saboda ka zauna da kowa lafiya. Amma me amfanin ga gaskiyan da zaka iya faɗa dan kawai kana neman ka zauna lafiya da mutum shikenan ka kulla bakinka. Wannan munafurci ne. Daga kai har wanda kuke koye-koyen da kai da shi duk munafurcin juna kuke yi. Shi yana munafurtanka, kai ma kana munafurtansa. To me amfanin haka? Duka mu faɗa ma kowa mu faɗa ma junanmu gaskiya. Idan abin da ya haɗa mu ya zo, mu tashi mu haɗu gaba ɗaya, mu yi abin da ya tunkare mu na al'umman musulmi. Kar mu ci ma junanmu mutunci, kar mu yaga alfurman junanmu, mu kiyaye alfurman musulunci. Wannan shine fa kaɗai. Saboda haka addinin musulunci ba addinin hayaniya da ra'ayi bane. Addinin musulunci addinin Allah ne. Kuma Allah Ubangiji ya bayar da waɗanda suke kula da wannan addinin tun daga zamanin manzan Allah har wannan zamanin, kuma har alkiyama ya tsaya Allah zai yi ta kawo wanda za su na kula da wannan addinin. wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila li kalimati, babu wato abinda zai canja maganan Allah. wa huwa as-sami'ul alim, Allah shine mai ji kuma Allah shine masani. na'am. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله in yattabi'una illa zan wa inhum illa yakhrusun. Allah ya ce idan ka bi mafi yawan wanda suke cikin duniya da su batar da kai gabarin tafarkin Allah. Babu abin da suke bi sai zace-zace, kuma su ba komai suke yi ba sai ƙarya da yankuwa gabarin gaskiya. To Allah Ubangiji yana faɗa mana imani baya da alaƙa da kaga wai dole muminai su suka fi yawa, ba haka ba ne. Za ka iya ganin ga muminai ga gaskiya nan amma mabiyanta 'yan kaɗan ne. Ranar alkiyama akwai annabin da zai zo da mutum ɗaya, akwai wanda zai zo da mutum biyu, akwai wanda zai zo da mutum uku, akwai wanda zai zo da mutum 10, kai akwai wanda zai zo shi ɗayan sama babu wanda ya bi shi, wanda zai zo da jama'an da babu wanda ya kai su shine annabi Muhammad. sai ana aksarukum taba'an ko ana aksarul anbiya'i taba'an, ni ne wanda na fi kowa yawan mabiya. Saboda shi bu isa ilal ahmari wal aswadi, an turo shi ne zuwa ga baƙaƙe da farare, wa ilal arabi wal ajami, an turo shi zuwa ga larabawa da wanda ba larabawa ba. dan haka Busiri ya ce Muhammadun sayyidul kaunaini was saqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Annabi Muhammad shugaban kasantattu biyu, duniya da lahira, shugaban rababbu biyu, larabawa da ajamawa, shugaban nauyaya biyu, mutane da aljanu. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yafi kowa yawan mabiya, saboda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira, ba mu turo ka ba sai zuwa ga mutane ga baki ɗayansu, mai albishir kuma mai gargaɗi. A nan idan ka lura da kyau za ka gane wato girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a bayyane yake, baya bukatan sai an maka sharhi ko sai an ce zo ka gane kaza zo ka gane kaza, saboda akan auna mutane a falsafance ma, akan auna hajabin mutane da hajamin intaj ɗinsu da hajamin aikinsu da girman abin da taklif ɗin da yake kansu. To idan ka zo ka auna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, balle ma bare aunu ba, wani sikeli ne zai iya auna maka manzan Allah? Babu. Wani mudu ne zai iya auna maka shi? Akwai wanda zai iya auna teku ne? Akwai wanda zai iya kirga rairayi? To yanda ba wanda zai iya auna teku, to annabi girmansa da hajaminsa ya fi karfin teku. Yanda ba wanda zai iya kirga rairayi, to annabi yawansa da faɗinsa ya fi ƙarfin rairayi.
to amma a hankalinka ka ɗan matso kusa don ka kalli manzan Allah ka ce annabi Muhammad shi ne wanda da aka turo shi an turo shi zuwa ga mutanen duniya baki ɗaya tun da Allah ya halicci duniya bai taɓa turo wani annabi zuwa ga mutanen duniya baki ɗaya ba sai dai a ce an tura wa ila madiyana akahum shu'aiba wa ila samuda akahum saliha haka Allah ya rarraba wannan ya je gun waɗancan wannan ya je gun waɗancan haka anguwa gari annabi Muhammad da Allah ya tashi turo shi sai da aka yanke manzanci na tsawon shekara 600 babu wani annabi a duniya tana zaune ne dilim duhu ya kewaye ko'ina sauran addinan ma an shigar da ƙarairayi a ciki sannan kawai sai manzan Allah ya zo kamar dai yanda lokacin da ruwa dai sauka galiban kafin damuna ya zo sai an yi wani irin zafi guri ya ɗauɗimi an yi ƙura hadiri ya taru guri ya yi duhu an yi cida can kuma sai ruwan sama ya sako sai ko'ina ya yi sanyi sai ni'ima ya gama ko'ina to manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi tamkar ruwan sama ne ko fiye ma da ruwan sama ya zo a lokacin da duniya take cikin jahilci da kafirci da zalunci da adawa da dukkanin nau'o'in fajirci da saban Allah mutane sun yi nisa da fitra kawai sai manzan Allah ya zo sai ya zamanto gaisul wara wa a gisna ya man huwal gausu wal gaisu iza ajhada al wara la'wahu to kwatsam zuwa manzan Allah sai aka ce wannan manzan da ya zo kuma daga garin da ya fito ba a taba tura wani annabi a wannan garin ba wani manzo a wannan garin litunzira qauman ma atahum min nazirin min qablik litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun kafin sa ba a taba turo annabi ba sai aka ce to ka fito a tsakanin waɗannan duwatsun na garin Makka anan aka haife shi sai Allah ya ce duniya gaba ɗayan duniya da farko da ƙarshe kai har annabawan da suka koma ga Allah ma Allah ya ce to ku tashi ga annabinku ya zo annabi Muhammad to nan da ka gane aikin babban aiki ne sai ka tsaya kana tunanin to da aka ce ba an turo shi zuwa ga wasu jama'a 'yan kaɗan ba ne a'a an turo shi zuwa ga duniya ne to dai yi shekara 3,000 ne ko 5,000 ko 10,000 ashe shekara 63 zai yi gaba ɗaya a duniyan ya gama aikinsa ya tashi mai guri da gurinsa kenan mai abu da abinsa shugaba manzan Allah la ilaha illallah annabi nuhu shekara 50,000 Allah ya ce wanda suka yi imani da shi yan kaɗan ne wani annabin shekara annabi ibrahim kusan shekara 500 amma annabi muhammad shekara 63 ya canja duniya bayan haka har yau addininsa tana nan ƙur'aninsa tana nan babu abin da ya canja wannan kaɗai ya isa isa ka gaskata manzan Allah in dai da akwai hasken shirya a zuciyanka Allah ya ƙara mana sonsa Allah ya ƙara mana sonsa wa in tudi aksara min fil ardi idan ka bi mafi yawan waɗanda suke cikin duniya yudillu ka an sabilillah da su ɓatar da kai gabarin tafarkin Allah ka ba Allah kawai shine wanda ya halicce ka ko da zan Allah ne in gaskiya ta zo ka tsaya akan gaskiya kawai mafi yawan mutanen duniya ba muminai bane saboda idan ka kalli duniya mafi yawanta ba musulmai bane idan ka shigo cikin musulman mafi yawan musulman ba muminai aksaru man fil ardi sai dai ka ji Allah yana ce yudulluka an sabilillah kamar yadda Allah ya faɗa mana mafi yawan mutane ba gaskiya suke bi ba mafi yawan mutane saboda haka kar yawan mutane ya ruɗe ka wanda ake ruɗansu da yawa su ne wawaye wanda ba su da ilimi a zo a ruɗe ka da ana da yawa ko ana da ƙarfi ko ana da kaza ko ana da kaza ƙarfi na Allah ne duk yawan mutum da hashidin mutum bai kai jama'an fir'auna da rundunar fir'auna da yanda suka biyo annabi Musa ba amma Allah ya halakar da su a lokaci guda kuma Allah ya ɗaukaka gaskiya don haka idan ka duba population na yawan duniya za ka ga yawan duniya ya kai biliyan 8 ina tsammanin a wani kidan yadda dai a baya dai na taba kiyayewa ban san abin da aka samu na canji ba population ɗin mutanen duniya ya kai kusan biliyan 8 a biliyan 8 ɗin nan musulmi gaba ɗaya ba su shige biliyan 2 ba
gaba ɗaya ba su shige biliyan 2 ba zuwa biliyan 3. 1/3 ne, sauran sun fi yawa a addinai wanda suka fi kowa yawa kirista ne. Addinin hindu ma suna da yawa kwarai da gaske, amma dai musulmai babu wata addini da take kan fidiran Allah. Kai akwai ma wani addini ne idan ba musulunci ba, idan an zo ana maganan muqaranatul adiyan ne ko comparative shine akan ce da akwai kaza, amma addini a gurin Allah ai kwaya ɗaya ne. Inna dina inda lahil islam, addini a gurin Allah shine musulunci. Da Buda da sauran addinai za ka samu in aka hada population ɗin wanda ba su yi imani da Allah ba sun rubanye wanda suka yi imani da Allah. In aka zo aka duba musulmi, aka duba population ɗin masu saban Allah sun aljanna. In yattabi'una illa zanna, ba wani abun da suke bi. In anan yana nuna wato ba wani abun da suke bi illa zanna, sai zato. Wa inhum illa ya kursu, su din nan ba komai suke yi ba sai dai ƙarya. In an ce alkharasu shine ƙarya, Allah ya ce qutilal kharrasun alladhina hum fi gamratin sahun. Karrasun su ne masu ƙarya. To Allah in aka ce a karasa shine kaman ya yanke abu. To Allah ubangiji ya ce wa inhum illa yakhrusun. Inna rabbaka huwa a'lamu man yadillu an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Inna rabbaka huwa a'lamu man yadillu an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Inna rabbaka, lallai ubangijinka shine wanda yafi sanin wanda ya ɓace daga tafarkinsa, kuma shi ne mafi sanin wanda suke shiryayyu. Ubangiji sai ya ce da akwai bayan mutuwa, da akwai tashi bayan an tashi, da akwai hisabi bayan an yi hisabi, da akwai ceto bayan kaza. Duk wannan due process ɗin da aka bi, wannan hanyar da aka bi, wallahi an bi ne don a ƙarshe a nuna mana buwayen manzan Allah. Duka an ne don a nuna mana buwayen manzan Allah, a tara kiyama na farko da na ƙarshe da kowa a taru, aljanu da mutane da mala'iku, kowa na rikice saboda fishin Allah. Ana neman waye da ya sauke fishin Allah. Duk aje gurin annabawa. Wai me yasa tun da an ce mana da aje gurin annabawan nan ba za su iya ceton ba, ranar alkiyama kawai mu yanke wannan hanyar mu je gun annabi kai tsaye? A'a, saboda wanda yake jin wannan alfurman ta manzan Allah kamar wata alfurma ce da yana da abokin tarayya cikin alfurman, sai a ce to duk wanda ake tunanin na da falala dan Allah a je a kwankwasa a ji in zai iya. Saboda kila akwai wanda zai ce a ceto to ai annabi ne, tunda annabi ne zai iya ceto. Sai aka ce to duk annabawa masu matsayin a je a tara su, a je gurinsu. Kowa idan an zo gurinsa ya tabbatar da ba zai iya ba, sai an zo gurin manzan Allah. Ashe kiyama Allah ya tsayar da kiyama ne don ya nuna wa mutane waye annabi Muhammad, don Allah ya nuna wa mutane tausayinsa da jin kansa da rahmansa. Ya tabbata a ingantaccen hadisi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya halicci rahmansa ya raba su suke tausayin junansu, kashi 99 kuma ya ajiye ranar alkiyama don ya ji tausayin bayi da shi. To wannan 99 duk annabi ne zai yi amfani da su, da ita zai hawa al-maqamul mahmud da Allah ya ce wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Da shi zai ceci mutane babu hisabi babu komai a kai su aljanna. Idan an zo aljannan ma annabi ya kwankwasa a ce waye, annabi ya ce ni ne Muhammad. Mala'ikan ya ce wallahi tun da aka banki din aljanna aka ce kar na bude sai ranar da ka zo, don haka yau za a bude. Ashe aljannan da annabi Adamu ma ya zauna a ciki ba ainihin aljanna ba ne.
sosai. Ai aljannan za ta zama aljanna ne ranar da manzan Allah ya shiga ciki. Ka amsa aljannan kenan. Walau laltizazun fil jinani bi nurihi lama hannana awal khuldi kullu mubassari. In ba dan a aljanna akwai annabi ba da aljannan ba. Mala'ika Ridwan an ba shi kiɗin aljanna, an ce kar ka buɗe sai annabi Muhammadu ya zo. Abdullahi ibn Abbas aka tambaye shi aka ce masa siflana na'imal janna, ka faɗa mana wai yaya aljanna take, faɗa mana ni'imomin aljanna. Da yayi shiru sai ya ce fiha rasulullah. Ai a aljanna akwai annabi Muhammad. Annabi Muhammadu shine ni'iman aljannan gaba daya. Allah ya sada mu da manzan Allah. Allah Ubangiji ya ce, inna rabbaka huwa a'lamu man yadillu an sabili. Ubangijinka shine mafi sanin wanda ya ɓace ga barin hanyarsa da tafarkinsa. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ubangiji shine mafi sanin wanda suke shiryayyu. To anan ma idan mun lura Allah cewa da yayi inna rabbaka, da guraren da zaka ga a alqur'ani Allah yana ce kafun ka wa iz qulna lil mala'ikati wa iz qala rabbuka alam nashrah laka alam tara kaifa fa'ala rabbuka. Irin wannan damiri din wani matsayi ne na girma wanda annabi shi kadai yake da wannan matsayin. Duk yanda kaji Allah ya ambaci wani bawa a alqur'ani ya ce abdu, idan ba annabi bane sai Allah ya rabo sunansa a gefe. Wa zukur abdana Dawuda zalait, tuna mana bawan mu annabi Dawud. Wa zukur abdana, tuna mana wani abdu aramma. Wa zukur abdana ayyuba iznada. To haka duk yanda kaga Allah ya ambaci abdu a alqur'ani in ba annabi ake nufi ba to da a kawo sunansa a gefe. Amma duk yanda kaji Allah ya ce abdu ba a ambaci kowa ba to ana nufin manzan Allah ne. Wa innahu lamma qama abdullahi subhanallazi asra bi abdihi tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi alhamdulillahi allazi anzala al-qur'ana tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi ko alhamdulillahi allazi suratul kahfi nake magana. Allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, sauransu. To wannan matsayin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To Allah shine yake shiryar da mutum ya fahimci shiriya, wanda Allah bai shiryar da shi ba zai taba fahimtar shiriya ba. Allah ya shiryar da mu. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. Allah ya ce ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah lokacin yanka shi idan ku muminai ne. Wasu daga cikin Yahudawa dalilin saukan wannan aya sun zo suna ce wa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku sai ku ci yankanku ku ki cin yankan Allah. Ga yankan Allah ai wanda ta mutu ita ce yankan Allah, Allah ya yanka da kansa. Amma sai ku zo kuna maganan yankanku za ku ci, me yasa ba za ku ci yankan Allah ba? Sai Allah ya ce fakulu mimma zukira smullahi alaihi, ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah lokacin yankansa. In kuntum bi ayatihi mu'minin, idan dai ku masu imani ne da ayoyin Allah. A nan Imamu Malik sai ya ce idan mutum zai yi yanka ya mance bai ambaci sunan Allah ba, idan shi musulmi ne yankansa ya yi. Amma idan mutum ya tuna yake ambatan sunan Allah da gangan ya yi yanka, to yankansa mushe ne, in ji Imamu Malik. Imamu Shafi'i kuma ya ce to ai duk yanda mutum yake musulmi
imaninsa na zuciyansa ko da bai ambaci sunan Allah ba, shi dama ya yi imani da Allah. Don haka ko da ya yi yanka, ko ya ce bismillahi ko bai ce bismillahi ba, ko ya mance ne ko da gangan bai ambata ba, in dai ya yi yanka, to wannan kuma za a iya cin yankansa. Amma Allah ya ce fakulu mimma zukira smullahi alaihi, ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah. Shi kuma wannan yankan, kowaye ya yi wannan yankan, to ya halatta ka ci yankansa idan dai musulmi ne. Kowaye, wasu fitinannin ɗa'ifa ne, wasu fitinannin ƙungiya ne da Allah ya jarrabi musulmi da su, wanda su ba su da kwanciyar hankali sai sun ga an samu barahasa tsakanin al'umman manzan Allah. Su suka zo suka fito da fitinan cewa a ci yankan wani, kar a ci yankan wani. Su suka fito da wannan fitin. Amma duk yanda musulmi yake cin yankansa, manzan Allah ma cewa yayi wanda ya ci yankanmu ya fuskanci alƙiblanmu, shi musulmi ne, jininsa ya tsira, mutuncinsa ya tsira. Ballantana mutum ya ce la ilaha illallah, kullum yana zikiri safe da yamma, kullum yana da alkawari tsakaninsa da Allah, da safe sai ya yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, da yamma sai ya yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, da daddare sai ya zauna ya yi zikiri, ya ɗauki alkawari ma Allah har ya koma ga Allah, ba zai bar wannan abun ba farilla bane, amma ya mayar ma kansa farilla, ya daura ma kansa a matsayin nafila. Kawai sai ka fito kace arne ne shi, mushriki ne shi, dan bid'a ne shi. Dan Allah, da wani irin lauyanci zaka kare kanka a gaban Allah? La ilaha illallah daya ta fitar da dan wuta ta mai da shi aljanna, wanda duk rana sai yayi la ilaha illallah ɗaruruwa, shi kuma ya gagara samun alfirman kalmar musulunci. Ranar lahira da akwai kallo, kuma duk wanda suke kafirta musulmin nan da gangan suke yi. Wallahi sun san mu ba kafirai bane, wallahi sun san mu masoya manzon Allah ne. Wajahadu biha wasaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa, sun sani sarai, amma suna faɗa ne saboda wani manufa. Shi yasa zaka ga mutum ya zo ya gama kafirta ku, dan anjima kuma sai ya zo ya ce ai zafin kai ne na yaranta, yanzu an girma an gane, yanzu ba za a ce kaza ba, ba za a ce yan uwanmu ne, ai mun haɗu ma a zauren ahlus sunnati wal jama'a. Wanda kwata-kwata idan an zo an saka kungiyan kaza a duba tarihin da aka fara kungiyan ma gaba ɗaya ma da a samu tarihin ta bai shige shekara 50 ba. Ku yi haƙuri, na san akwai waɗanda muke shiyarin ɗin wannan tafsirin da su, amma ku auna abin da hankalinku, ku auna da hankalinku. Yaya wanda shekara 50 ya fahimto sunnansa dai zo kuma ya yi hukunci ma abin da sama da shekara 1000 ana yin wannan abin akan as-sawadul a'zam, al'umman musulmi wanda su suka fi kowa yawa. Dole naka ita ce za a tambaye ka, ce to da anne laka haza, daga ina ka samo wannan? In sunnan ne kafin a haife ka ana yi, kafin ka fara kungiyanka ana yi. Idan bid'an ne kafin a haife ka ana yaki da ita. Shehu Usmanu dan Fodiyo baƙadire ne, cikakken muƙaddami a Kadiriyya, wanda akwai littafinsa da yake ce ya ga manzon Allah ido da ido, annabi ya hada shi da Shehu Abdul Qadiri. Shi ne wanda ya yi yaƙi a tarihi dai, abinda yaƙin Shehu dan Fodiyo ta shahara da shi, yaƙin bid'a ne. Yaƙin bid'a ne. Shi ne mai Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Haka duk sauran manya-manyan malamai suke. Kuma duk yanda zaka karaɗe Afirkan nan, in ka je za ka nemi history na shigowar musulunci Afirka, sai an ce maka sufaye ne 'yan la ilaha illallah ko 'yan tijjaniya ko 'yan kadiriya, su suka shigo da musulunci kasashen ta hanyar fatauci. Amma a zo a haɗa ɗan uwa da ɗan uwa faɗa, a haɗa ɗa da uba faɗa, rashin fahimta har ya sa ka ga musulmi in ya ga ɗan uwansa musulmi yana jin haushinsa, yana ganin ba musulmi ba ne, yana iya kafirta shi. Wallahi duk fitinan da Allah ya jarraba al'umman musulmi da shi a duniya, sukan cire zakka ne kwamfiyatu yadda suka saro wannan kayan, ko da wannan kayan ya kai shekara, ba sa dubawa ko da yanayin farashin kaya ya canza a lokacin da suka cirewa. To, batun zakka dai ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci. Kuma ko mutum yana sallah idan dai ya ƙi yin zakka,
amma kuma akwai bambanci tsakanin yaƙi zakka da kuma yaƙi yarda da yin zakka. An gani? Yaƙi yarda da yin zakka ya ce ba zai yi ba kuma bai yarda da zakka ba, wannan zai iya fitar da shi daga musulunci. Yaƙi ba da zakka wannan kuma babban kabira ne daga alkaba'ir. To amma mafi yawan musulmi yanzu suna fama, musamman 'yan kasuwa suna fama da wannan fitina na tsananin son kuɗi da son duniya. Kun san duniya tana da tsiya, duniya muguwa ce da ba ta son mutum da alheri. Duk lokacin da dukiyanka yake haɓaka yake karuwa, lokacin rowa yake daɗa maka tsandauri, kake daɗa kulafuci, kake son abin, kake son tara abin. Kuma duk abin da duniya take maka alkawari tana nuna maka kamar cewa wannan abin da kake tarawa shi dai dawwamar maka da izzanka, ya dawwamar maka da mutuncinka, ya dawwamar maka da sum'anka, ka faɗa aji, ai wannan abin shi zai baka kiwon lafiya. Alhali lokacin da kaga duniya tana watso wa mutum dukiya kuma mutum yana kangarewa, galiban yayi kusan mutuwa ne. Galiban kaga dukiya yana zuwa maka ruwa-ruwa, kuma dukiyan ta kowane kofa haramcacciyar dukiya, wallahi ka ji tsoro. Saboda haka waɗanda 'yan kasuwa ne dukiyansu ya kai nisabi, Allah yana son mu, yana tausayin mu. Saboda tausayi bai ce dukiyanka ka raba gida biyu ka rabar da rabi ba, bai faɗa ba. Bai ce ka raba gida uku ka ɗauki kashi ɗaya ka bayar ba. Bai ce ka raba, ya ce 40 za ka raba, gida 40. Duk fa maganan da ake yi fa, idan mutum yana da miliyan 10 misali da a cire mata zakka, ina tsammanin zakkan miliyan 10 nan ata ta nawa ne gaba ɗaya, Allah? 200,000 a miliyan 10 Allah ya ce ka bashi 200,000. Kana jin kunyan Allah kuwa? 200,000 ka ba ma Allah, ya baka lafiya, ya baka numfashi, ya baka ci, ya baka sha, ya baka kasa, kana ta kokowa kana ce gidanka ne, kasanka ne, shagonka ne, amma ya ce ba shi 200,000 cikin miliyan 10 ka tsaya kana rowa ma Allah. Wannan rowan bala'i ne kake jan shi makanka, bala'i. Saboda haka mutane suna fitar da zakka kuma suna kiyayewa, shine dai sa wato dukiyansu ya haɓaka. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana shafe albarka cikin dukiyan da riba yake cikin wannan dukiya, amma Allah yana haɓaka dukiya wanda ake bayar da ita. Saboda haka muna nasiha mu ɗan uwa attajirai, 'yan kasuwa da ma kowa da kowa, mu yi ƙoƙari muna fitar da zakkan dukiyanmu. Allah ya ƙara mana son annabi. Amsan ya fita? Lokaci ya yi? Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Tambayoyi a hada a turo min. Ba ruwanku da abinda suka turo. Ni in an turo min zan tantance menene wanda zan amsa, menene wanda ba zan amsa. Amma ni kai na mutane sun kira ni sun ce sun turo da tambayoyinsu ba a amsa musu ba. Ko ta ina ake turo tambayoyin ne? To Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya raya mu akan musulunci, ya kashe mu akan musulunci. Allah ya raya mu a tafarkin manzon Allah, ya kashe mu a tafarkin manzon Allah. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci, ya kaskantar da kafirai da kafirci. Duk damuwan da yake damun mu Allah ya yi mana, duk cutukan da yake damun mu Allah ya ɗauke mana. Allah ubangiji ya cika zuciyarmu da hasken imani, da hasken ma'arifa, da hasken yaƙini. Duk wanda suke da bukatu suka turo a musu addu'a, Allah ya biya ma kowa bukatansa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulan mu Sheikh Tahiru Usman Bauchi, Allah ya kara masa yarda, Allah ya kara masa karama, Allah ya kara masa kusanci da manzon Allah. Allah ubangiji ya kara albarka cikin zuri'ansa da almajiransa, Allah ya saka masa da alkhairi. Malaman mu da iyayen mu da magabatan mu waɗanda suka daura mu akan wannan tafarki, Allah ya biya su, Allah ya saka musu da alkhairi. Fatiha, salatul fatih.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.